Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar kuka sani sunana Ibrahim Musa Muhammad, kai tsaye daga wani channel namu mai suna kashere-tech. Sai ya saba kawo muku bidiyoyin kimiyya da fasaha cikin harshen Hausa. ‘Yan uwa, a yau na zo muku da wani sabon bidiyo da zai nuna muku wasu sababbin abubuwa akan YouTube wanda ba kowa ne ya zo da shi ba. Farko dai ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shirye. Mu je mu zuwa YouTube sai nuna muku abin da nake nufin dama zan nuna muku. Okay, yanzu sai mu shiga cikin application na YouTube ɗinmu kamar haka. Bari mu jira buɗe. Okay, kamar haka, kamar da kuke gani bayan ya buɗe, za mu zo mu ce for example bari mu kalli wannan bidiyon. Please don't spend your money on browsing. Why not use Opera Mini for free searches? Get news on social media. Okay, kamar da kuke gani wannan channel ɗin ban yi subscribing ɗinta ba. Sannan kuma gashi nan na kalli bidiyon ban yi liking ba. To abin da zan nuna muku anan shine, for example misali kamar ka kalli bidiyo tun da jimawa akan channel, sannan kuma kana so ka nemo channel din baka san sunanta ba, sannan kuma babu bidiyo baka liking bidiyon ba, kuma baka subscribing channel din ba. Okay, hanyar da zaka bi ka samu wannan channel din shine, farko zaka zo ka taba anan inda aka rubuta library daga nan ƙasa kenan, sai ka taba library nan ƙasa kenan. Da ka taba library daga nan ƙasa sai ka zo zai bude ma kamar haka. Okay, a nan wurin zai nuna ma ga history, wani lokaci yana nuna recent a nan, wani lokaci ba nuna. Sai ka taba daga kan history inda ya nuna maka kamar haka. So yanzu a history ga bidiyoyin da na kalla a wa'annan kwanakin. A yanzu haka for example a ce ya jima rabon da ka kalli bidiyon, misali a yanzu ga wanda na kalla today ga iya bidiyon da na kalla, sannan ranar Thursday jiya kenan ga iya abin da na kalla, sannan shekaran jiya ga abubuwan na kalla. So idan kana ga ba za ka iya tuna wani sunan bidiyon ba, ko kuma daga wani channel ka kalli bidiyon, okay, so kai tsaye sai daga nan wurin sama sai ka zo ka searching date din. Kana searching date din zai baka bidiyon da ka yi wannan din. For example dai mu ga wannan, saboda ba mu yi kallon bidiyon a kwanakin da suka yi nisa ba, gashi nan yanzu anan. So mun gode wannan shine hanyar da zaka iya gano bidiyon da ka kalla tun da jimawa, sannan kuma baka yi subscribing ba, ko kuma baka liking wa bidiyon ba, kana so kuma ka sake kallo. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode.